hujjar mu a halil faira. Mai bibiya shi kai ne hujjar mu a halil faira. Mai tasarrufin halarori Allah zubo min sani, in samu madadi daga hallara ni ba in dai yi bayani a gunshi ana tijani dan Usman Fani, shi kadai ne yayi bayanin hakikanin sahibul faira. Bibiya shi kai ne hujjar mu a halil faira. Allah kai salati mar adadi a gun sayyidi sadati, shine zuhurin ga mun sani, shine tajallin zati alihi wa sahabati wa shurafa wa ahlil bait. Fatima da ke ne na fake dole na yi wa makiya zarra. Saibu tarikat mun gode kai ka tsarkake mana ruhi, ta tayar da mun kai da gausi ne ya samun ka zama haka wallahi. Sharif jidar rasulallahi garkuwar ahalullahi, ta sahibu zikiri baba na shehu Adam markazul faira. Bibiya ashe kai ne hujjar mu a halil faira. Salamun alaika majazubi na barhama mai bibiya, na mimiyar ka ne rijalul gaibi ke taraki a cikin tafiya. Wallahi ka zama maliya, kai ne a yau kai ne a jiya, ka rayu ne a cikin soyayyar shehu hujjatul faira. Dan Usmanu kai kadai ne kafar da ainihin hakikar shehu, wallahi ka kai makurar tikewa a soyayyar shehu, ka zama faniya shehu, ai babu kai sai shehu. Huwa anta huwa, maganganun ka sun isa ishara. Bibiya ashe kai ne hujjar mu a halil faira. Wayo maza abin labari dan Usman zaki kake, muta hakiki baka da tsoro cikin shehu majazubi kake. Tashi sama ai sai da fiffike, mu dai da ku ne muka fake, ai duka wanda ya rabe ku zai zama cikakken dan faira. Jargamar maza in dai da ku cikin shehu ba ma shege, komanda na ahalil faira ka kira mutum tuni mu yi fike. Idan sama ai sai da dake, mai yin jira shi ne ka mutu, ka ciccire mana tsoro cikin shehu mun gagara. Bibiya shi kai ne hujjar mu a halil faira. Na zangon bare sai godiya sakon kaya iso mana, tilas mu mika ma wuya abinda ka so duka kai mana. Wallahi komai kai mana, tilas mu yi maka jinjina, cikin shehu tuntun kai nisa ba wanda zai maka zarra. Mamimiya kaya ya hijabai a faira ka zama mana hujja, ba dan da kai ba da yanzu lallai muna cikin danja. Kashi yanzu ka zama mana hujja, ba mu tsoron wani gaja, ka tattare duka bayanai aminiyar ka hujjatul faira. Bibiya shi kai ne hujjar mu a halil faira. Bayanan kana zuma zuciya ya sa mutum zauku da shauku, majazubai duk sun narke ne da gajin bayanan. Mai bimiya labaikum wasa dai da zattukanka ne muke caji a san shehu sahibul faira. A soyayya ta shiga barhama wallahi ba misalinka, ka zama muguramin a cikin san shehu ka zarce ma haka. Wallahi dai saka misalika a san shehu ba wanda ya kai ka, ka zama shehu ya zama kai wallahi mun ga ishara. Bibiya shi kai ne hujjar mu a halil faira.
muna tawassuli da baitukan da kai wa shehu barhama a mana tarraki mu ma mu narke a shehu barhama mu dai kai muka kama sadamu da shehu barhama duk wanda ya ratayar kai zai samu sahibul faira da sirkan da ke tsakaninka da shawati kusan kaka ba mu mun gajiya ba za mu iya buga jefin lamuranmu kai kadai ne gatanmu in ban da kaiwa zai ba mu da ma'abul fitu hati kamar na fatahi a cikin faira bibiya she kai ne hujjar mu a halil faira domin isar Sheikh Adam kwanta gora markazul faira ka zama wasitar muka sada mu da sahibul faira a tafiyar muka kauda jalala ba mu sirrin la haula idan baba sahibul zikiri sufin da baya ban kaura anan za na sanya wakafi amma zan sako hadimanka ya shehu ga nasir in yasu bai da aiki sai hidimanka da zakira liyu masoyinka shehu ka kula da su duka masalam nazir in yasni ne